yi kokarin hada mu rigima da mai girma gwamna. Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina. Yanzu kuma sun za su ɗauko wani usulubi kuma daban-daban. Daga cikin usulubin akwai amfani da 'yan hizba masu rauni, cewa su je su dinga yin wasu kurakurai, suna yin wata ta'asa, in ya so sai a ce hizba ce ta yi, ko kuma wasu ma ɗinka musu yunifon ɗin hizba da gangan su je su yi wani abu sai a ce hizba ce ta yi, ko kuma ma ainihin an shirya da wasu ɓata gari, wasu karuwai waɗanda za su ce wasu suna mu'amala da wasu 'yan hizba, har ma kuma su rikodin ga maganganun da ke faruwa tsakaninsu da 'yan hizba, sai a yada wa duniya cewa 'yan hizba suna lalata ko suna hada baki, ko kuma a shirya wani cin hanci a je a yi bidiyo da wani ɗan hizba a ce an bashi cin hanci ya karba, ko kuma masu giya a hada baki da su masu kawo giya su ce ainihin suna ba 'yan hizba cin hanci, ko kuma masu yunkurin bayarwar, in ya so wanda aka samu mai rauni ya karba to sai a amfani da wannan a ce an samu 'yan hizba suna karɓar cin hanci da rashawa. Wato makirce suna nan kala-kala, ko a wajen operation ɗinmu ko a ɗaiɗaiko mu, su da haka dole kowa ya ƙara jajircewa da ibada, ya ƙara jajircewa. Wannan hizba ba tamu bace, ta Allah ce. Kada kowa ya kuskura ya yi wani kuskure da zai zama ta hannunsa an lalata addinin musulunci. Yanzu dole a sa mana ido. Sun riga sun ga cewa hizban nan ba tamu ce mu kaɗai ba, ta musulmi ce gaba ɗaya. Mu ma mun yanzu muka ƙara samun ƙarfin gwiwa cewa wannan hizba ɗin ba iya ta Kano bace, ba iya ta Najeriya bace. Yadda masu kishin addini da masu son musulunci suke kallon mu, suke mana addu'a, suke ba mu goyon baya domin mu gyara tarbiyya, mu kauda badala, to ko masu badala da makiya addinin musulunci su kuma za samu a gaba. Idan suka ga sun kasa yakan mu ta waje, su dakatar da wannan aiki da ake domin tsaftace tarbiyya da gyaran halaye da ɗabi'u, to za kuma su shigo ciki, sai amfani da masu rauni wajen yin wasu abubuwa na kurakurai domin a ce 'yan hizba sun yi kaza. Za a yi amfani da kuɗi, za a yi amfani da karuwai, za a yi amfani da wasu abubuwa wajen operation. Kamar yau ɗin nan za ku ga BBC sun rubuta cewa hizba sun je sun yi operation wajen waɗanda musulmin da ba sa azumi. Ba a faɗi cewa an yi operation akan wanda ba musulmi ba, amma wasu jaridu na kudu sun rubuta cewa hizba ta je ta afka waɗanda ba musulmi ba, ta tilasta musu yin azumi, ta kama su, ta ci mutuncinsu. Abinda suka yi ta buga kenan. To yanzu dama sun ce abin nan din labaran da muke samu, tunda kun san duk inda za a kulla makirci, haffa da fir'auna ma an samu wanda yake wakilin annabi Musa. Ka gani ya an samu wakilin annabi Musa a fada fir'auna, wanda duk kullakullan da aka wa annabi Musa sai da yazo ya ga wa annabi Musa cewa innal mala'a yatamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Don a fada fir'auna za a samu wakilci, balle duk waɗanda za su yi abin nan. To wasu na gaya mana cewa yanzu tunda an kasa cimma hizba ta yi ƙarfi, kuma sun ga jihohi sun ɗauka. Ko zagayen nan da muka yi mun ga jihohi da yawa sun kai majalisa a kaddamar musu da hukumar hizba. To kuma ta Kano ita ce cibiyar. Idan aka lalata, aka rusa ta Kano, to duk baki ɗaya hizban ta ko ina ta rushe. Saboda haka dole kowane ɗan hizba ya yi ƙoƙari ya kare mutuncin hizba, ya kare mutuncin addini. Duk wani mutum da baka san shi ba, kaka buɗe ƙofar hira da shi, kaka kuskura wani ya baka wani abu a gefe da sunan wani abu ka karɓa. Kada kuma ka kuskura wata mata ku zo ku hira da ita akan wani abu, dan an ce a wasu za a yi ƙoƙari a haɗa da kai da wasu karuwai su samu masu rauni, su je ma ko su ba su kansu ma, sai su yi musu bidiyo, su kuma su fito su faɗa, ko kuma yi amfani da wasu masu rauni su ce ana yin kaza a hizba, su je su faɗi maganganu da zai lalata hukumar hizba na ƙarya da ƙage da sharri, ko kuma a duk waɗannan abubuwan suna nan. To amma wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makir. Haga kullama auqadu naran lil harbi atfaha Allah. Duk sanda suka kunna wuta, Allah zai kashe ta. Saboda haka wannan hizba ta Allah ce, mu yi kokari mu ga mun kare mutuncin hizba, mun kare darajar hizba, ba ba da kofa ba kada dan hizba ya kuskura ya je yayi abin da zai zubar da mutuncin hizba. Makamai da kuka na hatta operation mun masa tsari cewa ba ko da yaushe za a dinga fita operation ba, sai mun sani. Ba za a fita operation ba sai an sanar da mu, sai mun san lokaci da guri da yanayi da inda za a yi. Ta iya yiwa wasu ne ma za su kulla makirci su bugo yan hizba waya cewa ana kaza a guri kaza, sai an je sai wani ya fito da bindiga ya harbi wani, sai a ce yan hizba ne suka harbe shi, ko kuma a harbi yan hizban a ce an jawo an kashe dan hizba, ko irin waɗannan. duk yanzu makirce sai mun hada da addu'a, ko mun sake fito da dabaru. Su ma masu barnar yanzu da muka sa su gaba, waɗanda suke lalata 'ya'yan mutane,
to hankalinsu ya tashi yanzu sun ga cewa wannan hizba ta yi karfi ta samu goyon baya daga jiha da ƙasa da dukkan kuma kowane bangare sun goyi bayan hizba. To yanzu makirce za a dinga kulla mana daga ciki. Haka kowa ya kokari a yawaita hasbunallahu ni'mal wakil, a yawaita karatun alqur'ani, an zo shan ruwa a dinga hada da hukumar hizba. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kare wannan hukuma. Duk wata kofa da makiya za su yi amfani da ita daga ciki ko daga waje, Allah ya toshe musu basira kada samu yadda za su lalata